wannan accident ne ko? Sai mu saka 'yan sanda a ciki dole sai mu kasan ba ma karɓan accident sai an kawo police report kuma. Police kuma doctor? A'a. Ba accident ba ne. Faɗuwa na yi daga saman bene. Kan bene? Dama kina da wani ciwo ne da kisa kike faɗuwa? A'a. Kaina ne yake ciwo. Sai na fara jinjiri sai na faɗo. Ya kuke da ita? Yayana ne. In waka ce? Dai. To masha Allah. Doctor ya ce za mu iya tafiya idan wannan ruwan ya ƙare. Babu wani abu da ya rage, ya ce babu wata matsala a tattare da ki. Yanzu za ki min kwatancen gidanku sai in je in sauke ki saboda ina da wani uzuri a gabana mai matuƙar muhimmanci. A'a, a halin da ake ciki yanzu ba zan iya zuwa gida ba. Me yasa ba za ki iya komawa gida ba? Kawai ba zan iya komawa gida ba. Amma sai dai idan za ka taimaka min to zan koma. Hello Diana. Ku yi haƙuri, ya kira ni ai na gaya masa ɗan wani uzuri ne a gabana. Ina nan zuwa yanzu don Allah ku yi haƙuri. Yanzu wani irin taimako ke so ne miki? A zahirin gaskiya, mahaifina ya kore ni daga gidanmu ne. Me yasa ya kore ki? Ya kore ni ne saboda so yake na fito da mijina ya aure. Ni kuma a halin da ake ciki yanzu bani da saurayin da zan aura. Kuma ba shirya aure yanzu ba. A hakan na yi ƙoƙari in fahimtar da shi. Amma ya ƙi fahimta. Har wannan matsalar ta same ni. Ta faru da ni da kai. Sakamakon tashin hankalin da nake ciki. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Hakikanin gaskiya labarinki babu daɗi. Wannan wani matsala ne da ake fama da shi a wannan zamanin na auren dole ko kuma iyaye su sa mace ta aure wanda ba ta yi tsammani ba, babu alaƙa tsakaninsu, ba fahimta. Labarinki babu daɗin ji gaskiya. To amma yanzu ni me kike so ne miki akan wannan malam? Ina so idan muka je gida in nuna ka a matsayin wanda zan aura. Na tabbatar da cewa zai kyale ne in ci gaba da zama a gidan shi. Daga nan kuma idan aka ce ka turo mahaifinka sai ka ce ka fasa. Ka gani daga nan ne kuma sun samu damar in kawo musu wanda nake so. Okay, wannan ba matsala ba ne. Zan iya miki haka. Amma ina so ki sani daga yau, daga yanzu idan na kai ki gidanku ba za ki ƙara gani na ba a rayuwa. Na yadda ba komai. To shikenan. Bari mu dan jira ruwan ya ƙarasa ko sai mu tafi. Bari in je waje ina jira.
Shi ne? Shi ne. Hajiya, na yi ne? Lafiya. Ina zuwa. Kai ne? Ina da Haji. Tambayar ka nake. Kai ne? Ni ne. Ku shigo. Isa. Yes. Take this guy out and deal with him sovietly until he tell you why he raped my daughter. Rape? Yes. Rape? Rape kuma? Sai ya ga muku dalili. Ba haka muka yi da ke. Ba haka muka yi.